shaga Allah sannu ina yi lafiya ina gaji lafiya ga wannan ce ta ce tana son him shine muka a ni ma ina so a haka ne to su biyun duk suna so ya ra'ayi ai wato ni sunana dai farko sai bullani a kwashe ku Allah ne mu a sa ku a kwashe ku a sa ku a inda me kuke so sabon ya jarabi a harkar nan a inda kuke so ai kana tafa kallon kyamara ce ba matsala yanzu me abin yi dai amma za ta tsaki ta shiga nan gurin amma dai in mintuna da yan kaɗan ne dai ba matsala yanzu ku tashi mu shiga to shi kenan sai bullahi ne zan jira ki toshewa sai ka fito ga ai ba damuwa sai kin fito za su sani abin saka ki sosai ma kuwa wallahi ai wallahi na zama jaruma ko idan ki bari an zo kanka zo mu je wannan abun gashi ana ta abu zo mu je mana ne ka masa ne